ƙarshen zance Fatima sirrin Allah ce sharifiya. Waye majibincin al'amari ba Allah ba, waye mahalicin komai in ba shi ne ba, waye ke iko a ko'ina ba Allah ba, waye bayan shi ba komai ba shi ne ba. Wani al'amari ne na gani shi ba Allah ba, kuma ba mai girma gabansa in ba Allah ba. Ya tattara komai jama'a ko ba ku gane ba, in dai ka ji girma shi ne in ba Allah ba. Kuma shi ne farkon wanda ba a yi masa kishi ba, daga Allah sai shi ba komai ba su ne ba. Har in ta bayani jama'a ko ba ku gane ba, ƙarshen magana ta Ahmadu ba kowa ne ba. Hada alil baiti sharifai san sibada ne, kuma annabi ya ce diyansa kan mamana ne. Babu mai kin sharafa wuna mu in dan sunna ne, wanda duka ga bai san 'ya'yan Allah shege ne. Fatima aka san mu ba za mu mata butulci ba, ta yi mana komai tun ba mu san dalaci ba. Kuki ba ta takwici ba mu zan masu karamci ba, ta ba mu kulawar da uwaye ba su bada ba. Ya Sharafuddino mun shaida kai zaki ne, barzan musulunci jigon kwato 'yanci ne. Baban su Muhammad Sayyid kai da kare ne, dan fada mazagzagi dan alzakin Allah ne. Shehu Yakubu ya Katsina kai tauraro ne, ka haskaka birni da ƙauyuka kai jigo ne. Duk wanda ya ja da abin da kake shaidani ne, alaja kwana gaba kai gwarzon musulunci ne. Masana sun gane Fatima sirrin Allah ce, dan ba ta sanuwa domin Fatima gaiba ce, kuma ba ta faduwa Fatima ce kurma zance, kuma ba ta ganuwa saboda ita makanta ce. Sokar annabi ce Fatima faffaɗan zance, masana sun san haka tun azali an tantance. Taskar Allah ce sannan na ijaba ce, in jazance hajiyar zatin Allah ce. Maganar masana ne wannan ba kowa ne ba, in taimaka nauyi ai kai ba kurma ne ba. Kada kan kai kulle malam in baka gane ba, Fatima sirri ce kaunar ta ibadar Allah ce. Yardar masu ma Fatima yardar Allah ce, a fushin ta fushinsa ta ba ta Fatima illa ne. Har kai ganganci lamarin Fatima danja ne, kai aikin kamo mami na madabiya ne. Suke da nubuwa tun ba kage halarta ba, an ba su sarauta tun ba fara sarauta ba. Sun taka makaman da har a yau ba taka ba, matsayinsu daban ne har abada ba za a yi ba. Duniya aka ba su gaba ɗaya ba ɗan yanki ba, lahirar masu ne aka baiwa ba wai ne ba. Sai da suke sowa zai ce ba za su yi ba, Allah ma na so ba makayin alam ba. komai
an ba su gaba ɗaya ne ba ƙoro ba. Waye na biyun su an duba ba samu ba, masu yanke talauci a take ba an tara ba. Kyautar su guda ɗaya hannu ba zai ɗauka ba. Su baka su kara ko baka ce ka gode ba, kuma ba sa gori ba su kalar kaskanci ba. Su baka ko baka dawo ba za su mata waye ba, ko ka yi fitilci ba za su yi maka gori ba. Fadama da mahaifinta su kamar an tsaga ne, ba wani bambanci ko tsayuwa ko ta yi zaune. Tafiya ko magana in dai kace shi din ne, daga kai ta bayani komai nata irin nasa ne. Ta ɗau halayen annabi komai ta kunsa, haƙuri da halaccin annabi har alkunyarsa, har kyautar annabi har iya furta kalaminsa, takawa da karancin annabi duka ɗabi'arsa. Annabi na ƙaunar Fadima tun abu shararta, tun sanda kai masa albishiri don samunta. Maganar sabujar Fadima ce ta rusa ta, bayan kakkin baya suka ce kafin samunta. Yanzu 'ya'yan annaba a ina ne ba su ne ba, sanadiyar Fadima da ba a samu sharifi ba. Ai gwada musulunci ba za ya zo nan yakin ba, wai ko ba su ne suka kawo addini ba. Annabi zai tashi ta zauna kan dardumarsa, in har bai ganta ba ba mai iya shawo kansa. Saunar da yake wa Fadima ta zama umarsa, umma biya yake kiranta amanarsa. Anan zan huta aikin baya kare ba, kuma kare saya mana dan Allah ba mu saba ba. Sha'irin ki ne mai yaban ki ba ko ne ba, Sare SK ne Fadima ba kowa ne ba.